abu na gaba kamar yadda na faɗa za mu rubuta a gwamnati report bisa ka'idar aiki, kuma za mu samu gwamna yanzu gaba da gaba mu bashi rahoton abin da ya faru, amma za mu mai da shi a rubuce mu kai wa gwamnati. To ra'ayin gwamnati ne kuma ta ɗauki mataki na gaba, amma ni yanzu a kwamishina ba zan iya cewa ga abin da za a yi ba tunda ba a ba da umarnin a haka ba, sai an ji rahoto. Amma dai an yi abin nan lafiya, an ƙare lafiya, ba wanda aka tozarta, ba wanda aka ci mutunci, kuma alhamdulillah kowa ya koma gida lafiya. To a karmaka lawo Malam Abduljabbar a yayin da ake wannan mukabala ya ce mun lokacin da aka bari ya yi kaɗan kuma ba a bashi dukkanin abubuwa ko ka'idoji da yadda mukabala za ta kasance. A'a, ai ka san ɗaukanni kenan amma kaka taɓa ni. Shi ya nemi a bashi dama, ba malaman ba ne. Kaga ko wanda ya ce a zo a yi kokawa sai da ya shirya. Saboda haka da aka zo kowa an bashi equal time, su minti 10, shi minti 10. su minti 5, shi minti 5, kuma tambaya suke jihowa kwaɗe da ka ce ka za nuna gurin kawai ya nuna mana an huta. Ai tambaya kwaɗe ce wace aka mai da karatu ba, ka ce kaza ina gurin ga shi a littafi na kaza shafi na kaza, duk littattafan da ya zo da su ai bai nuna ko kwaɗe ba. Saboda haka ba laifin mu bane, ba za ka sa bal ba, ko bal da ake yi a duniya ai sai an ce minti 30 za a yi a juya bayan minti 30, ko mulakama da ake yi kutufo da ake sai an ba da mintuna, ba a yin sa kai tsaye. Ba za a ce a baka dama tun daga dare tsaye, sai mu shekara muna yi. To Makala ya buƙaci cewa a sake shirya wata mukabala. Wannan za mu sanar da a cikin request ɗinsa, a rahoton da za mu bayar za mu ba gwamnati cewa ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza. Shikenan gwamnati kuma ya rage nata, amma mu an turo mu zo mu conduct din mukabala, mun yi, an yi lafiya, an kare lafiya, jama'a kuma sun ji alhamdulillah. To na mataki za a na gaba, shi nake gaya maka, matakin gwamnati ce za ta faɗa, amma mu za mu ba ta rahoto tun daga yau, kuma gobe za mu rubuta shi a rubuce bisa ka'idar aiki, mu tura fayil, kuma gwamna za mu yi magana da shi gaba da gaba. Abin da ya ɗauki mataki in shi ne zai yanke hukunci, in sai an je executive council, in mai ma za a yi dai, kuma shi yake da dama saboda shi ya haɗa ba mu ba. Kake nuna mukabala ta kawo ƙarshen takunkumi da ɗaurin talala da aka. A'a, wannan na gaya maka yana cikin bayan an kai rahoto ne, gwamna ne yake da damar ya fito. Shi kenan duk takunkumin da muka cire masa mun sa. A yi kaza. Taro lafiya, an zo ƙarshen sa lafiya. Duk abin da ake jin tsoro, alhamdulillah Allah ya kaɗe shi. Mai girma gwamna, kamar yadda muka faɗa tun daga farko, a matsayinsa na jagora, an kai masa ƙorafi akan wannan mas'ala ta an ɓata manzo, an faɗi magana, an yi kaza. Ga matakin da aka ɗauka, shi wanda ake zargi, wanda ake tuhuma, ya nemi a yi masa adalci, kuma gwamnati ta karɓa. Alhamdulillah mutane sun ta faɗin magana da yawa, gwamnati ba ta son ta yi, gwamnati tana kin yi, gwamnati ma ita kaza, har daga waje an yi ta maganganu, waɗansu sun yi ta faɗin maganganu manya-manya, har an shigo da iyalinsa ciki, an shi ba abin da ba a yi ba. A takaice dai yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gaban gabarar cewa a yi taro ani. Don haka muna jinjina wannan nasara ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Ya taimaka addini, kuma ya taimaka wa malamai da kishirwar abin da ya dame su, don sun kusa yin bore, amma ne yau komai ya ƙare. Babu shakka za mu yi godiya ga jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS kenan, da kuma masu uniform, su kuma 'yan sanda kenan, saboda muhimmancin tsaron da suka bayar a gari zuwa nan aka yi taron nan lafiya, aka gama lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, saboda muhimmancin wannan abu da kuma tsaro, ya turo mataimakinsa, gashi muna tare da shi, ya turo manya-manyan jami'ai, amma sai da ya zo da kansa don ya gaya abu yake ciki, ya ake ciki. Shi ma na farin kaya DSS, bayan ya turo manyan jami'ansa, shi ba ma ya gari, amma yana magana da su, me ake ciki, me ake ciki. To an yi lafiya, an gama lafiya. Yanzu abin da ya rage illa mutane sun ji abin da ya faru, za su yi hukunci, za su yi ɗauka me aka yi, me aka yi, me aka yi, an dai ji. Ya kuma rage gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. Amma mun tabbata, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, an gayyaci Malam Abduljabbar ya zo nan gurin cikin aminci, kuma za a mayar da shi gida cikin aminci in Allah ya. An gayyaci malaman nan cikin aminci, an ba ku mota kun taho, an ɗauko ku, za a mai da ku inda aka ɗauko ku cikin aminci.
an gayyaci 'yan jaridu su ma sun zo cikin aminci, za a koma cikin aminci. Muna fata Allah ya wannan taro albarka, Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama wato mabudi na toshe wata kafa ta fitina, musamman ga janibin jagora annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi karfin a taba shi. A wannan ya nuna cewa annabi shine annabi, malamai ba za su haƙura ba, mutane ba za su haƙura ba, ko ne aka yi annabi ba za a haƙura ba. Muna kuma ba da shawara a gwamnatance, idan za a yi magana a yi daidai da hankalin mutane, mutanenka da kake magana da su to ka yi magana daidai da hankalinsu, kuma in abu ba zai amfanar ba bai kamata a taho da shi ba. Da ɗan uwa Shak Malam Abduljabbar a ɗan uwa ne, ana tare, ƙani ne, ya tafi matafiyar malaman da suka gabata tun daga farko. Ake ta Buharin nan, ake ta Buharin nan, ake ta ko da distorted, ko da hadisai marasa kyau a ciki sun gani sun yi shiru tun daga zamaninsa har zuwa yanzu. Da yanzu ba mu shiga wannan matsalar ba, don fito da abu wanda yake a koye ma ko an yi shi ba shi da amfani. Muna fata ku malamai iya bakin rigingimu na addini suna da tsauri, rigingimun da suke tsakanin ku na kadiriya, tijaniya, izala, shi kansa Allah ya sa wannan taron da kuka yi kuka haɗe kanku ya zama wato wani mataki na a zauna lafiya. Ku iya harshen ku yadda za ku jawo hankalin al'umma mu gudu tare, mu tsira tare. Allah ba mu zama lafiya. Muna godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Muna godiya Shak Malam Abduljabbar da ya amsa wannan kira ya zo. Muna godiya ga kunzumin malaman Kano daga bangarori daban-daban da suka zo. Godiya ta musamman ga shi profesa da ya bar aikinsa ya kamo hanya ya taho. Muna godiya ga jami'an tsaro da suka zo. Allah ya tabbata mana da alheri. Assalamu alaikum. Yau shine yawmal taqal jama'an, ranar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya fayyace tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma wannan rana da ake ta kokarin cewa za a zo za a tattauna tsakanin waɗanda suke zaton cewa su bainal mashariki ne ko bainal magharibi. To alhamdulillah Ubangiji ya nuna gaskiya cewa gashi an zo an zauna an tattauna, an bijirar da ƙabiyoyi waɗanda ake kai kuka ga gwamnati na wato batanci a wajen wa'azi da shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda yake din yake zaton cewa yana da hujjoji. To yau an zo an zauna an bude an kawo littattafai, alhamdulillah babu tambaya ɗaya da iya amsawa, babu ita ko kwaya ɗaya babu wacce iya amsawa. Ya zama duk wannan abubuwa da yake faɗa ba a littafi yake da su ba, ra'ayin kansa ne, bakinsa ne yake juyawa ya faɗa ya faɗa. Amma ya zo da littattafai da kansa sun kai 500, amma ya kasa bude ko guda ɗaya ya ba da amsa cewa gashi da gaske ya kawo. Saboda haka wannan ba karamar rana ce wato ta addinin musulunci da aka samu ci gaba ba. Da fatan iyaye su san inda za su rinka tura 'ya'yansu karatu, wajen wani malami za su tura 'ya'yansu wajen karatu musamman na addinin musulunci, tunda aƙida ce ake koyawa. Kakkaje a koya ɗanka aƙida ba tsara kai su inda za a koya masa sallah, ibada, azumi, zakka, haji, ba inda za a koya masa cin mutuncin mutane ba. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya kawo. Malam ko a sakan 30 me za a ce? Zan ce kawai zan ce alhamdulillah. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala, godiya da ya bada wannan nasara, godiya ga malamai da suka tsaya suka jajirce, sannan na uku godiya ga mai girma gwamna da ya bada wannan dama aka zo aka yi wannan zama. Yanda ya wannan kuma Allah ya bashi ikon ya tsaya abin da ya kamata akan wannan mas'ala. Mun gode. Na fi zuwa bangaren zauren haɗuka ba na Kano, kamar abin da ya shafi a harkar na koyi ranar da to gashi an gabatar da wayannan wato tattaunawa, wayannan abubuwa guda tara da kuka yi, me sauraro ne so ya san su. Alhamdulillah guda 6 aka samu ba su kai 9 ba, kuma kamar yadda saurari su an yi maganar danganawa annabi sallallahu alaihi wasallam auren da yi da matarsa na Suriya, an kira shi da fadi, an yi wannan magana cewa a nuna inda hakan ya tabbata. Sannan an yi magana batun cewa wata mata ta zo ta ce tana sha'awar annabi, kuma an yi batun cewa manzo Allah ya gode mata ya biya mata bukata. An yi batun sifata manzo Allah da shan giya, an yi batun sifata manzo Allah da tsoro da cewa dan goyi da duk irin waɗannan abubuwan haka har guda 6 aka yi.
kuma alhamdulillah duk wanda ya halarci wannan wuri ya ga yadda abin ya gudana. Na farko dai an sanya dokoki da tsari, kuma ta bangaren mu alhamdulillah ba wanda ya kare ko doka baya daya, can bangaren kuma kowa ya ga abin da ya faru. Maganar isnadi ko kuma mata na hadisi yadda ake tantance shi, wani hanyoyi ne don ɗaliban ilimi su gane kuma su fitar da gaskiya? Wannan abu ne dogo ai, fanni ne da yake mai zaman kanshi, kuma akwai rubuce-rubuce da yawa na malamai, haka zai wahala a ce a wannan zama ce da yadda ake yi, amma malamai sun yi bayani da masa an buɗo littattafan nan kuma ya kasa a nuna inda waɗannan maganganu suke. Wannan babu shakka abin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ɗaya cewa wannan maganganun ba wanda ya jingina su zuwa ga annabi idan ba shi ba. Abu na biyu shine waɗannan maganganu babu wani sahabi da ya jingina wa annabi. Abu na uku shine littattafan nan da yake cewa maganganun suna ciki ya tabbata cewa babu ko da guda ɗaya cikin maganganun nan guda 6 waɗanda ya jingina su zuwa ga wannan littattafai, ko dai Bukhari ko Muslim ne Imam Ahmad ko kuma littafi na Sunan na Imam Al-Hakim. Duka kowa ya ji cewa babu ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da ya ambata, babu ko ɗaya a cikin waɗannan littattafai. Ya ce fa ku ba shi dama a nan gaba ku zo ku yi ku da shi. To batun a bashi dama kusan ai da can ana bashi dama. Ni da nake magana ta duk bashi na aika maka da takarda kusan shekara 2 baya ko 3 wani shine ya bayi da yake amsa wannan takardar na rubuta masa wannan littafi na Izaatu Sitat. Sannan kuma still malaman mu da dama suna neman sa, Malam Al-Qasim yana neman sa, Tarabi'u ya neme shi ba adadi, kowa a cikin yana neman sa akan ya da wani tattaunawa yake kuma kofa abu da take duk sanda yake buƙatar tattaunawa babu shakka yana da lambobin mu, shine dole mu san nan ba da mu samu shi.